أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام alaikum jama'an musulmi masu sauraronmu a wannan sahiya ta juma'a inda mun ka tashi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya a nan cikin Cote d'Ivoire. Babu shakka kuna jin da Allah yana ta iko ne a cikin wannan lokaci da mun ka waye sahiya inda aka tashi da ruwan sama kamar da bakin ƙwarya tun da sahe ga suna ana yi. Shi yasa kuka gani ban samu tura wa'azin ba tun da sahe. Yanzu ne dai Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya bani damar cewa in taka in dan haɗu wani abu daga cikin abin da an ka saba. Kuma yau karatunmu na yau bisa ga magana aure ne da daraja aure da matsayin aure, saboda shi aure shine ake shabkawar zari'a mai albarka daga ciki ne. Idan aka samu tangarda daga harkon arme, zuriya gaba ɗaya ta ɓaci. Saboda haka arme mu riƙe shi sunna muwakkadatan mai ƙarhi, wadda annabi da mai tsira da aminci da kanshi ya ce arme sunna ta ne a riƙa, wanda duk ya samu iko to shi ya arme. Dalila haka Allah shi ba mu ikon mu saurara da kyau. Bayanin da za mu yi a cikin wannan sahiya ta juma'a, babu shakka bayanin nan na karatun mai na yau juma'a, babu shakka za mu yi bayani bisa ga za ku ji matsayin arme, inda akwai wata mata ana ce mata Haulata a sunanta. Wannan mata dalilin daraja aure har ya kai babu shi mahaluki na duniya wanda zai tsammani ko zato ko tsammani a ce akwai wani mahaluki wanda ya isa shi kai ƙara annabi wurin Allah. Amma wallahi ta hanyar dalilin aure aka samu wata mata wadda ta kai ƙarar manzan Allah wurin Ubangiji, wadda da kanta ta faɗi, saboda mijinta shi ya faɗi da bakin shi ya ce irin abin da ya samu tsakaninsu, ya ce idan ya kwana da ita tamkai ya kwana da uwatai ne. Dalilin haka wanda duk ya faɗi wannan abu, babu shakka wannan lokaci macen nan ta haramta gare shi har abada. Dalilin haka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, yasa wannan mata suna ta zuwa inda manzan Allah wurin shi kama musu ya taimake su. Wannan namijin shi koma da ita, an ce suna da ɗiya uku da shi da ita. To duk wanda dai take ciki insha Allah karatunmu na gaba duka za ku gani, saboda mu rika arme da kyawu. Shi kenan muna cikin karatu lokacin nan ne wannan matar da ita da mijinta, lokacin da ya afkar da wannan magana ilaiha zuwa gare ta, lokacin nan na sai wata muwaddatan, wata soyayya bainahuma tsakaninsu ta wanzu, inda ya kasance ya zo yana ba da haƙuri, ya ce kuskure na yayi. Lokacin nan na mai tsira da aminci ya ce mishi shi haƙuri wurin lamarin Ubangiji ba magana kuskure. Dalila haka ita wannan mata ta zo ta ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, asbir ka ya haƙuri wadda ja'aha ka maida ni ila zauji zuwa ga mijina ya Rasulullah. Na mai tsira da aminci ya ce masa ki haƙuri ya fulanata, ya kewanci ki haƙuri ya ke yarinya. Saboda haka ya ce ni ba na iya taka umarnin da duk Ubangiji ya yi a cikin hukumci ne. Dalilin haka ku ta ku haya haƙuri arme tsakaninku babu shi. Dalilin waɗin wannan maganar, lokacin nan na aka ce sun kai zuwa guda 4 zuwa 3 sun kai. Na 4 na ita wannan matar ta faɗi da bakinta, ta ce ma manzan Allah shi na zamne, ta ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, ta ce idan baka maida ni ba ga mijina, ta ce wallahi zan tahi in kai ƙararka wurin Ubangiji
na yi lallaɓinka na yi roƙonka kama yadda ne ga mijina ka ƙiya. Lokacin nan na annabi ya tashi tsaye da kuma yana dibi wannan mata, ya dibi hankalin annabi ya tashi ya ce ka diba. To shi abin annabi da kanshi abin ya ba shi mamaki na wannan mata da ta ce za ta kai ƙara ta wurin Allah saboda ya bi doka Allah. Kaga wanda ya bi doka Allah ai la khawfun alaihim wa lahum yahzanuna, babu tsoro garai, babu wani tunanin cewa ai za a hukunta shi tunda doka Allah ce ya bi. Lokacin nan wannan mata aka ce tattahi ta yi arwalla cikin dare, an ce wani rabi na dare ta tashi zuwa ƙarfe 2 zuwa 3 ta kama nafila, ta yi nafila, ta gaida ubangiji. Bayan ta gaida ubangiji da harshenta sai ta zo ta yi zamne, ta tadda hannuwa sama, ta ce Allah kai ka aiko manzanka, kai ka aiko manzanka kuma da shari'arka. Babu shakka mijina ga abin da ya afkasu a cikin magana da ya yi min, ina shaida cewa mijina cewa ya yi idan ya koma kwana da ni kamar ya kwana da mahaihiyatai. Saboda haka muka baka hankuri ubangiji, ka gaya ma annabi shi hankuri shi mai da ni ga mijina muna da ɗiya 3. ila haka lokacin nan na annabi mai tsira da aminci ya ce mata ina wuri daɗa ya ƙare. Lokacin nan na ita wannan mata ta kama waɗi tana ɗanɗana ta faɗa ma Allah, tana ta ɗumi da Allah. Ko gobe mutum ya samu wani ɗan wuri ya keɓe shi ta tunani da abubuwan da ya yi tsakani ne da Allah, wanda Allah ya ruha mishi asiri wani bai gan shi ba. Wallahi kan nemi Allah gafara, wallahi Allah ya ce shi na gafarta maka. Da ka kai ta gigara da wasu to ka koma kai da Allah ku ta magana. To haka nan na saboda ɗan adam suna da girma, sai tu dai al'umma annabi Muhammadu suna da girma wurin Allah. To lokacin nan na ita wannan mata Allah ya ba ta ikon cewa duk abin da ta faɗa ma Allah ashe tana na Allah ya amsa addu'arta. Allahu akbar. Ashe Allah tabaraka wa ta'ala Allah mai girman buwaya ya amsa addu'arta. Lokacin nan na ita wannan mata ta tashi tana ta murna cikin ranta, bata gani ba amma jikinta sai ya san mata cewa Allah ya amsa addu'arta. Allahu akbar. Dukkan al'umma annabi Muhammad wanda sun ka roki Allah cikin dare ko rana, babu shakka su sa ga zuciyarsu abinda sun ka roka, inda zuciyarka guda ta wurin Allah to wannan abu ka tabbatar da karɓaɓɓe na ga Allah. Dalila haka ita wannan mata ta samu karɓuwa. Lokacin nan na daɗa duwa da za a yi, duwa da an kai har Allah ya sa magana ta hito, har annabi ya jiya ga daiwa da an kai nan cikin suratul mujadalati. Za ku jiya insha Allah ku tabbatar da cewa arme shi na da matsayi wurin Allah, tun daga shi nan har an saka shi cikin alkur'ani, kuma tabbat abin ga da an ga saka cikin alkur'ani kuma ga yadda an kai ya auku, kuma duk dalila arme har a samu wanda za shi kan ƙaran manza Allah wurin ubangiji, kuma Allah shi karɓe wannan abin. Gaskiya Allah wannan lamari ba ƙaramin abu na ba wurin mutum, musan matsayinmu inda Allah, musan matsayin da Allah yi mana na al'umma annabi, muna da daraja wurin Allah sai wanda ya ɓata daraja kai. Dalila haka dukkan wanda ya roƙi Allah babu shakka Allah shi na amsa abin da kan roƙa. Akbar. Muna karatu sai mu je zuwa lokacin nan na daɗa hukumul ati, hukumci ya zo. Shi kenan sai ga jibrilu, mala'ika jibrilu tahi min indillahi daga gun ubangiji, an aiko shi annabi mai tsira da aminci cikin dare zuwa ƙarfe 3 zuwa 4. sai ga jibrilu ya sallama ma manzan Allah, ya sallama mai
ga abin da jibrilu ya ce ma annabi Allah ce a gaya maka qad haqiqa sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tastaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allah sami'ul basir Allahu akbar Allah mai girma da daukaka ya ce qad haqiqa ya rasulullahi ya manza Allah mai Allah ya ji ƙaunar lati faɗa wannan matar wadda ta zo jadiluka tana jayayya da ka ya rasulullahi fi zawjiha a cikin maganar mijinta wa tastaki ila Allah babu shakka ta kawo ƙararka wurina ya rasulullahi la akbar ta kawo ƙararka ya rasulullahi ya manza Allah kadiba kira irin na girma wanda Allah ke yi ma annabi lila haka annabi ba abin wasa ba ne dukkan talikai na duniya su san da haka ya ce ta kawo ƙara wurina wallahu ya sama wa Allah ya ce ni kauna jiya ta haura kuma muhawarar da ka kai da ita ta haɗi ka haɗi saboda a maida ta dai ga mijin ta kawo ƙara inna Allah sai Allah ya ce sami'ul basiru ina ji kuma ina gani na ga wadda duk an kai dalila haka za ku ji a ƙararta ku tabbatar da cewa lalle haƙiƙa a amshi ƙararta la akbar Allah kenan ta lokacin nan na Allahu tabaraka wa ta'ala Allah mai girman buwaya ya ce allazina sai ga jibrilu ya dawo da wata aya ya ce allazina zahiruna minkum min nisa'ihim ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا لي ولدناهم وإنهم لا يقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور لا أكبر الله كينان والله باب شك الله يا أمشي الدعاء ترك أردت Allah ce ma jibrilu ka gaya ma annabi allazina waɗannan su mutane zahiruna waɗanda ke yin izhari min nisa'ihim daga matansu su haramtar da suwa su kamanta su da uwayensu sai Allah ya ce to yanzu wannan ma hunna ga ya mishi to wannan ba uwar shi ta ba ummuhatihim waɗanda a uwaye ga suna Allah zai faɗa musu sai Allah ya ce wanda uwarka in ummahatuhum kana son ka ji wadda uwa ya ce sai Allah ya ce illa lai waladanahum wadda ta shayar da ka nono ta ce uwarka mace ko bata aihe ka ba in ta baka nono diyanta sun haramta da ka arme su har abada ko daga bilma ta hito iyakan nisa to diyanka da nata babu arme inda sun ka sha nono lila haka sai Allah ya ce to ai ba su uwayenku ba sai ya ce illa lai waladanahum sai wanda sun ka sha sai ku nono wa innahum su waɗanda sun ka faɗi haka la yaquluna wallahi Allah ya ce su dai munkaran sun faɗi mugunyan magana min alƙawli na daga waɗanda sun kai waɗanda ba ta da kyau ya ƙule li zawjatihi wanda ya ce ga mata ta yi an ce muharramatun ke haramtatta kike kal ummi ka maida ta kamar uwarka wannan magana ta yi muni dalila haka wazuran da zargin juna ka ga abu ba naka ba kamar sai naka ko abin da an naka ka nisantar da shi ya koma wanda ba naka ba wannan shine Allah ya ce wa inna Allah haqiqa Allah la afuwan yayi musu rangwame gafuran kuma an gafarta musu ita matar da miji amma fa za ku je irin diyar da za a ba su a kayan amaida ta muna ci gaba da karatu shine ga kafaratu izhari ga kafara nan ta izhari wadda za a yi wanda suka faɗi wannan magana ya Allah ya ce ma jibrilu ka je ka gaya ma annabi wallazina yuzahiruna min nisa'ihim
thumma ya'uduna lima qalu waɗanda sun kai izhari sun ka faɗi wannan mummunan magana cikin matansu bayan sun haɗi sun masa'an nan ya'uduna suka dawo lima qalu daga abin da sun ka faɗi ma'ana yarjuuna sun ka dawo sai sun ka dawo sun ka ce kuma suna buƙatar abin nan bayan sun ɓata shi to sai Allah ya ce fatahriru raqabatan da kaji ƙara an ce ta haika biya kaza to a amshi ƙararka duk ƙarar da kaji an ce ku ku aje mana shiya to ba a amsar ba amma da kaji an ce ta ka biya kaza to in ya so batu ya ƙari sai an ka ce to a ta a fatahriru raqabatan a ɗiyautar da kuyanga wadda a cikin bauta a zo a ɗiyautar da ita min ƙabala an yata masatun matan nan ba ta dawo ba a taɓe ta zalika yin haka hukumin lahi shi a hukumta Allah tu a zuna bihi shi a wa'azi ga wanda sun ka abkar da wannan magana wallahu Allah ya ce bai mata amalu daga abin da kowa ke aikatawa bisa ga magana aure khabirun shi zai ba da labari ranar kiyama da waɗanda sun ka ɓoye kalimar da ta sa armiyan mutu kuma suka ce ba su ce ba duka sauran waɗannan abubuwa sai ranar kiyama da wanda sun ka kama gunyar shaida fa in lam yajid idan bai samu kuyanga ba fasiyamu shahrayn sai shi wata azumi jere biyu min qabla an yata masatun gabanin shi take wannan mata fa in lam yastadi'a in ba shi da ikon kuyanga kuma bai da ikon yin azumi biyu fa'ida ama 60 na miskina zai ci da miskini 60 zalika yin haka da tu'minu billahi shi abba da gaskiya ga Allah da imani da Allah wa rasulihi da manzon Allah wa tilka hududallahi yin haka shi a hukumin lahi cika hukumcin Allah da cika iyakokin Allah dalilin haka wanda yi haka babu shakka ya ɗau hanyar gyara to kun ji irin hukuncin da za a yi saboda haka arme a kiyaye arme ba abin wasa na ba akwai wani littafi ana ce mai aka kama ɗalaƙi wal iddatu shi wannan littafi hukumci ne aka kama ɗalaƙi wani kahi wal iddatu hukumci ne na saki na aure da kuma idda cikin wannan littafi akwai inda na cimma wani karatu wata rana inda aka ce kamar saki na shakka kana ta kwankwanton saki baka san ko nawa na ba kai saboda zuciya ta hau kana nan kana ta dabirta sai dai abin ya abku wannan littafi ciki ne na niga wannan hukumci wadda dai an ka kare dai sai aka bi hanyar ciyarwa aka bi wannan hanya ta ciyarwa aka yahe musu wannan mata daɗa daga baya aka maido ta ga mijinta dalilin haka na kake ganin dukkan abin da mutum ya san da yadda hukumci yake to shi tsaya tsayin daka shi aiki da wannan hukumci idan ya yi shi haka nan bai saba ma Allah ba amma duk wanda ya ƙi Allah saboda son rai shi kuma zai gama da azaba Allah gobe ranar kiyama inda hukumci ya ce kamar haka inda wannan hukumci ya ce wa man ɗalaka shakku wanda ya yi zaki yana shakka wa huwa an yi shakki shi dai yana cikin shakkar cewa shi wannan namiji fi ɗalaƙi a cikin sakin zaujatihi mata ta bi an ƙala game ga abin da ya ce a alaƙatu ha na sake ta wahidatan shingudana ne a isa ne ko biyu na ne au salasa ko uku na ne shi na ta kwankwanto walam ya alam kai habba ya san bi adade
hiba da hukumta abin nan da ya yi abkasuwa wa ƙa'a ɗalaƙu sai a maida shi abku salasa sai a maida shi can gidan uku tunda dai aiki ya lalace ma sai a mai sai gidan uku fa in zakara idan ya tuna fi iddati tana cikin idda sai ya tuna annaha cewa ita aƙalla min salasata ashe dai bai kai uku ba ya tuno to falahu raja'atun ya samu shi maida ta wannan hukunci ya komo gidan saki ɗaya ko biyu wa in zakara ba'da an qida'i iddata in kuma ya tuna bayan har ta ƙare idda to kana haɗe batan sai ya kasance shi koma min huɗa biha cikin mabida sai shi koma cikin mabida wa in ta haƙaƙa in ya haƙiƙance kaunihi zamo watan salasa kai abin nan dai uku na lam tahillu lahu illa an tankiha zawja gairahu in ya tuna uku na to har abada ba ta halitta gare shi sai ta arme wani namiji ba shi ba. Allah ya arme mu kiyaye da cewa arme rai garai wanda duk ya kashe arme ba ƙaramar ɓanna ba ce arme rai garai a zan kiyayewa. Kaga kamar in mutum ya ce ma mace ta izahabi dariku tahi gidanku kai ranka ya ɓaci kace ta tahi gidanku awon suriya ko ka ce mata juya ko ma inda ke hito ko ta kwashi kayanta ta yi gidansu to nan na an ka ce a tambaye ka abin da kaka nuhi in ka ce saboda ranka ya ɓaci na kan nemi ta gusa haka huce ba saki na ba haka aka ɗaukar shi in kuma kace saki na a ɗaukar saki amma yana buƙata a tambaya nawa kai yi saki ɗaya ko nawa duk wanda dai kace haka nan kenan kaga nan babu magana a ce namiji in yace ma mace ta kwashi kayanta a ce ya afkar da saki a'a sai an tambaye shi abin da shaka nuhi tunda da hankali ne in ya san ɗai ya san biyu ya san uku ya san hudu to a tambaye shi in ya ba da amsa duk abin da ya ba suwa da shi za a ɗauka. Ai akwai wani hadisi na tuno da shiya na Mu'azu ibn Jabal. Wannan hadisi shi zai tabbatar da cewa da mai arme da wanda ba su da arme ai ba matsayinsu guda ba tun daga nan duniya. Wannan hadisi ne wanda yake in ka ji shi to jikinka yana tabbatar san maka cewa arme akwai abin da a ciki ne. ai Mu'adh ibn Jabal Mu'adh dan Jabal yace radiyallahu ta'ala anhu idan Allah ya tabbata gare shi yace sallatul mutazawwiji sallar wanda adda aure abalal min 40 sallata min gairihi ita ta hidaraja da ɗaukaka ga Allah ga sallata ta kwana 40 na wanda ba shi da arme sai ya kwana 40 shi na sassaƙa ta hicin mai da daraja. To ka gani ko kenan armeyi na mi zai zama kaza alheri. Wa ƙala ibn Abbas ɗan Abbas shi kuma ya ce radiyallahu anhu yarda Allah tabbata gare shi ya ce ta zawaju ku ya arme fa inna yawma ini ma'a ta zawaje tare da aure khairun shi yahi min ibadata alfi amin daga ibada ta shekara 1000 ga wanda ba shi da arme. Ini ɗai na mai arme na ibada ya yi shekara 1000 na marasa arme ana ta zumbuɗa ibada saboda akwai wani zunubi shina nan wanda annabi mai tsira da aminci ya ce da sallah da azumi da zakka da hajji duk in ka yi su ba
ba shi sa a karkare maka wannan zunubi sai in ka tahi nema abincin iyali ka zo kayo kwadago kayo kan maraito baka samu ba, to wannan gurin bakin ciki na rashin baka samu ba in ka sa Allah ne ke bai ka komo, wallahi shi zai sa a shaye maka wannan zunubi da hajji ka ba ta karkare maka shiya. Da haka 'yan uwa sai mu girmama arme, kuma mace gaba kuma arme a bari ne da a cuta ma mace. Wai haka ga mutane ana ta wata kwaskwarima inda mutum zai ce ma wai mata ta yi na sake ki saki 3, kuma da hankali ne ya san 2 ya san 3 ya san 4, wai har a ta yi wani gyara a ce wai in saki 1000 na a ɗauke su guda. Subhanallahi, ai da kaji Allah ya ce a ɗalaƙu marrata ne, saki ya ce dai guda 2 na, duk wanda ya yi sake ya kai na 3 in ya so aiki ya lalace ma wannan arme. Ku ba kan kulahiya, wallahi mutum shi ta shi zai ji ga jiki ne. Duk malamin da ya ba da hukuncin cewa in ka sake macakka saki 3 ko saki 1000 wai ga ini guda duk ɗaya aka ɗauka, ku bar shi can shi ta sakin mata ne haka nan. Amma ku waɗanda aka faɗa maka shaidunku kar ku ɗauka, duk wanda ya yi sake ya hau wannan ƙozozon shari'a sai dai can tahiyya mai nan, wallahi sai aiki ya lalace mai. Saboda ba banza ba Allah an ka ce alhukumar raja'iyatu, akwai hukumci na a maida ta, wa hukumul ba'inun kuma akwai hukumci na nisanta, na wanda ta yi maka nisa sai gani sai cinka. Kenan nan da an ce dalaqul ba'inu, saki na ba'ini in ya so na nisanta na, wannan wa aiki ya lalace. Sai ta armi wani namiji jadidan sabo, kuma shi kwana da ita daidai, shi ɗanɗanawa da shi ka so kana kallo. Don haka nan na mutane kowa shi kiyaye abin da za shi cimma gonar shari'a. Ai ka gama wani za a ca sai a zaka a kunta tama mace ya ana son rabuwa da ita, sai haga an zaka ana ta azaman na rurori iri abin da bata iya ba, sai a ce in ta matsu ita hita ai ta ba wani kuɗi na, baya an ɗebi ɗiya cikinta. Kuma dibi can akwai wani hadisi an ka ce mace ko abin ga kan zakari ya shiga cikinta ta jaye ta ce bata yarda ba, ya arme ya mutu na a bata rabin sadaki. To saboda Allah bale abu ya kai ƙarshe jama'a, to wallahi mu kiyaye da kaga amsa kuɗin nan bayan an haihu da mace. Malamai sun yi wannan hikima saboda a samu ke take ce ba ki babu gairar ba sabat, to an ka ce to ki ba shi kuɗi na shi ta shi wata, tunda kwanakin kyawu sun ƙare. To dalila haka ni dai kai ban ce wani ba, ni dai kai wallahi mace yau ko kwana ɗaya ni yi da ita armiyan mutu na bar waɗannan kuɗi har abada, saboda me gobe ta san ni kowane ne. Amma duk wanda ke cin wannan sadaki ba shirin daraja ga mace, ko da shi ɗaya rage ba ta komowa garai, tunda ta san dai makargona. To Allah shi kiyaye. Nan za ni tsayawa a cikin karatunmu na yau, insha Allah. Allah ka ba ƙasanmu zaman lahiya. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, inda mun kai kuskure Allah ka yahe mana. Jama'a kuma waɗanda ke sauraren mu, insha Allah babu shakka alhamis mai zakkuwa za ni ɗagawa daga nan birnin Cote d'Ivoire, za ni je Nijar insha Allah, saboda waɗanda muke da rabonmu game da suwa cikin 'yan kwanakin ga 4 zuwa 5 za mu haɗu. Waɗanda Allah ya sa ban game da su ba, kuma sai mai ta yin addu'a, ai sai mana addu'a Allah shi kai mu lahiya, kuma mai fata Allah shi sake gama mu da alheri.
babu shakka na zaka garin ga lahiya, kuma Allah shi ma jama'a albarka, kuma mutanenmu da a cikin wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire Allah ya tsare mana su, Allah kuma shi ƙara musu dukiya mai albarka. Wallahi duk wanda za shi ya addu'a wanda a can gida ƙasar mu Nijar, to shi ma ƴan uwa ta waɗanda annan cikin birnin Cote d'Ivoire, saboda irin taimakon da suka yi, irin kayan da ake turawa cikin ƙasar Nijar daga nan garin ƙasar ga, da dukiyar da ake turawa ta kai wuri asara ma wagga ƙasa. Allah shi ƙara masa zaman lahiya, shi ɗaya muke fata ga Allah. albarkatai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. barakata rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا، تقبل الله.